Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Bashir, Allah da ikon shi kun ziyarci wannan al'umma a nan group Arewa. To Allah da ikon shi akwai sauran yan uwa abokananmu da suke ko'ina a duniya. Bayan kun yi ma wannan al'umma tasu nasiha game da karatu da suke ɗauka, su kuma da ke ba da hannun jarinsu da masu kudaden namu, me za ku ƙara ce musu a takaice? To a takaice da abin da zan yi bayani a kai wanda ke da muhimmanci na yi, saboda wannan wurin a samu intaji mai kyau shine a samu almajirai waɗanda da su tashi su rayar da addini a abin nan. To na biyu ka yi bayanin akwai 'yan kasuwa kamar yadda malam ya min bayani akwai 'yan kasuwa na wani nasihan shine su samu kuma watan himmantuwa da kuma ƙwazo kan abin da suke bayarwa, kasu ga cewa ko suna bayarwa ne kuna akwai sakayya a wurin Allah subhanahu wataala. Duk wanda ya ba da dala game da wannan aiki da an kai, ko wanda ya kawo tunaninsa da lissafinsa ya ce ai haka an kai, mai shi na da lada a wurin Allah subhanahu wataala. Duk irin arzikin da yau muke tarawa a duniya, ba mu abin da muke da shi za mu yi da shi face mu ɗauka mu taimaka ma addinin musulmi. Malice amwaluna li dhawil mirasin da jima'uha wa duruna li hirabi dahar nabniha. Arzikin da muke tarawa muna tara saboda masu gado. Mu tare gidaje, motoci, masu gado su cinye, wani ma in ya cinye ya zage ka. Amma in ka ɗauki arzikin ka taimaka ma addini, za ka zo lahira ka tarar da abinka. Sai sana wani nasiha na ne da masu arzikin waɗanda ke ƙasashen waje da waɗanda ke nan, da kurfayawa, da arawa, da adarawa, da gubawa, da fillani, da wuce tsaya da wasalin duka. Kowa ya zo mu haɗu wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Don mu tattara mu kama igiyan Allah mu taimaka ma addinin musulunci. Na ga har da gobirawa na ciki, na ga wani bagobiri daga can. Akwai kuma katsinawa duka na san su. Muna fatan Allah taimaka. Ko kuma da kuke wannan wurin Allah taimaka muku. Allah ya baku ƙwarin gwiwa, ya taimaka muku, ya sa ikhlasi a cikin zukatanmu, ya kuma nuna mana wani sabon shekara in na zo Nijar haka, in kuma zo in kawo ziyara ya zama na kuma an samu ci gaba. Kai kuma ɗan jarida sanda kokari Allah taimaka muku. Sarkin yawa kenan a nan group Arewa, inda babanmu Bashir Gana ya kawo ziyara. Allah ya saka da alheri. Su ne al'umma masu amfani kuma masu amfanarwa.